sirri. Alhaji kuɗi na ku. Wannan haka ne. Kuɗi na ku. Alhaji kuɗi sirri. Ai ni duk garin nan ka sani. Akwai magana. To ai ina ji. Alhaji. Kamar yadda kake a garin nan. Haka ne. Yau shekara uku a ce kai ko irin fitar zakkan nan ma ba ka. Gari ga baki dai ana korafi da kai. Wai kai wani irin Alhaji? Zakka dai kake magana. Akan maganar zakka. So kake in fidda zakka. Shekara uku fa. Shekara uku. To an kai kaman arzikin ba ya ka sanin fidda zakkan ba. Daga faɗan gaskiya? An faɗa ma. Allah ta wani. Amin. Yanzu dai kofar gidana ne za ka iya tashi kai tafiyar ka. Daga faɗan gaskiya? An faɗa ka tashi kai tafiyar ka. Kori na kake a kofar gidanka? An kore ka. Yanzu haka talauci ne ego shi. Kaji ya zo wai zakka. To an ki ai zakka. Gargada ta kan fasa ya ta ne. An kore ni kudin makaranta. Makaranta? Lallai akwai bala'i. Yanzu dai so kake in ciri kuɗi a jikina in baka kai makaranta ko? To ba za ka yi karatun ba. In dai na ɗau kuɗi na baka ne ba za ka yi karatun ba. Yaushe aka biya kuɗin makarantar nan da za ka ce in baka kuɗi. Kana yi da kanka kamar ƴaƴan aljanu? Ka gan shi baki kamar ni. Ta shi gaban nan. Ta shi gaban nan. Damun kuka kuɗi ya fita a jikina. Ni na neman gafara da iyayena na samu. Kin shaye shi ga duniya ta je kai waka na audu. Na taba wa uban Ali na gaya wa mahalsada. Me yake faɗa? Menene ya faru? Yaron nan ne, wai ya zo yana tambaya na kuɗi. A'a, to ba makaranta yake ba ana karatun kyauta ne? A'a, karatu kyauta? So nawa ina biyan kuɗin makaranta? Shekaran jiya ya zo, jiya ya zo. Kai da karatun ba a biya kuɗin makarantar ba ne da yaro karami ba za ka biya mishi kuɗin makaranta ba? To ni dai ban sani ba. To ba wannan ba ma tukun. Karamin yaron mu gashi a kwance a ɗaki bai lafiya dama jiran shigowanka nake yi. Gaban kuɗin kai shi asibiti. Kuɗi. Kuɗi za ka ba. Ke ma yanzu kina son baki kuɗi ke. A ni ba tambayar ka kuɗi ba maganar gaskiya na gaya maka ɗana ne bai da lafiya ina son kai shi asibiti. Kinga, kin san menene? Sai ka yanzu da komin wannan jakan. Da kota, da ko jakan. To. Da komin jakan. Allah ya shirye ka. Amin naji da komin jakan. Amma maganar kuɗi dai ba. Ki aje mu san zanno. Aje haula. Wata rana mu kai, wata ran kuma ba mu bane ba dara. Daɗi na ka duniya, wata ran ka sha zuba, wata ran ka sha madaci. Wayani duniyan nan wata. Yauwa, to ni dai na tafi banki. To, Ubangijin Allah ya sani. Amin. Ma ba kuɗin kamun yaro. Mara lafiya. Kinga, ke wai irin maneji na mata da ake ɗanyi ɗan. Ba ki iya ba. Ki dinga ɗan yin maneji. Wayani duniyan nan. Allah ya samu cika da imani. Alhaji, ina zuwa haka a kafa. Ba mashin komai ka dauko jaka. To so kake in siyi mashin din ka je kai munafurci kenan ka turo min barayi su zo su kwace min mashin din. Alhaji, ina kwabanka. Kai na lura da kai. Kai munafiki na ne. Ni ne munafikin ka. Wallahi kai munafiki na ne. Ni fa aminin ka. Ka ji da faman gonan ka kawai. Waziri da jibrimi Iliya fi kai da nana na rahira da nana. Ga yau fa tunda muka fito fa bamu samu wani mun fasa masa kai mun anci kudin sa. Wai kuma fa haka ne oga, ya kamata mu fasa kan hanyar nan ne, idan ya gagara kuma ya kamata a shiga gari ne wallahi. Kai ba alhajin nan bane tun yana zuwa. Kai ku afka mai da Allah, kai ku afka mai alhaji. Kuri la ilaha illallah. Ba mu. La ilaha illallah. Bara ka kudi ba za mu kashe ka ina ga ma ka kudi kana. Wallahi ne da biyar ba ni da ita. Me ne a cikin jakan nan? Alhaji babu komai. Kai ku karba jakan nan ku ruwa mu. Oga ai babu komai a jakan. Oke bara ka ba mu kudin ba kenan. Allah ya kudi.
Kai kudin ma kai a ciki kake sawa? biyar za ka ba mu. 500 ne da ka ba mu. ce kadai wallahi a jiki. Kai ku taje shi. Ku cire mishi kaya. Bishi. Sadakata. Ina shanin nawa, shanukan. Wallahi can sun mutu duka. Sun mutu? La ilaha illallah.